Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, a cikin wannan bidiyon zan gwada maku yadda za ku yi claiming na kuɗinku yawa wanda kuka yi manin cikin Satoshi app. Kuma baicin na gwada maku yadda za ku yi claiming ɗin shi. Kuma abu na gaba shine kai tsaye yadda za ku taya ku je ku yi delegating ɗin shi. Dan me yasa na ce delegating? Saboda yanzu yau da sayan ga na san duk mai bibiya update ya samu ya receiving ɗin gas fee nashi yau da sahe. To kuma baicin gas fee wanda aka rarraba lokacin da aka bada shi, kowa ya gani 0.1 sai da ya bamu dala 600 da wasu abubuwa daga sama, wanda idan ka lissafa shi shine za ya bamu a kan ko guda shine za ya bamu dala 6,550. To yanzu kuma duba da yadda mutane kowa ke son ya yi zazzari, ya je ya yi claiming, ya yi swapping, ya je ya saida da menene Satoshi me yake da suna, su ko team ɗin gabaki ɗaya suka zage liquidity na cikin shi abun nan ɗin na kuɗin wanda suka bada, sai suka bar mamu wani ɗan abu wanda bai taka kara ya karya ba, ko guda ma duka bai wuce dala guda. Mai amman ba yana nihin shi kenan kuɗin zai tsaya haka nan ba ne. Ni a mahangata, a tunanina da suka yi haka nan sun yi shi ne saboda su gani wa an yi staking ɗin ko ba za a yi ba. Kenan yanzu kai ba ka yarda abin da ka yi shekara wajen bi kana aiki kana mining a zo a ce ya hito a kan dala 3 ko a buga kuma ka ɗauka ka yi maza ka saida. To dala 3 astaghfirullah me za ta yi ma? To yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko wanda za mu yi shine duka link ɗin wanda za ne sanyawa ciki zan basu cikin description. Kenan yanzu abu na farko wanda za mu yi domin mu yi claiming ɗin abu ga airdrop ɗin nan, sai mu shiga cikin Metamask ɗin. Yauwa gashi ya buɗe mana ko? To yanzu abu na farko wanda za mu yi shine sai mu danna nan ga wallet, mu tabbatar da sama yake kuɗin. Yauwa idan muka diba ga na testnet na wajen, ga ko na wajen, to yanzu sai ka banda na testnet cikin uwan nan sai ka zaɓo saman wane ne za ka receiving ɗin shi kuɗin naka, sai ka danna. In saman ko ne kai ko in ko blockchain ne kai, it depends. To ni na yi shi misali saman ko. Yauwa to sai mu hito. Yanzu abu na gaba da za mu yi sai mu danna nan ga wanga wajen ga, yauwa icon ɗin ga. Idan muka danna sai ya buɗo mun, sai mu danna wannan browser ɗin. Idan ya buɗo browser, muka shiga cikin browser sai mu ɗan misali idan muka danna nan ga, ma'ana nan ga, yauwa muna iya yanzu misali kai da za ka yi tun da kai babu komi, kenan sai ka sanya ko dawo.org. Yanzu idan ka danna sai ka danna go ko. Yanzu misali idan ya wuce
zai kawo mu cikin wannan page ɗin. To yanzu abu na gaba da za mu yi shine wajen airdrop ɗin sai mu danna nan ga waje nan wajen inda ga yana kun ga an sa airdrop. Nan za mu danna. Yanzu mun danna. Nan wajen section ɗin nan tunda su suna da IP address ɗinka kana iya ganin sun yi abu ga choosing ɗin country ɗinka directly. In kuma ba su yi ba kana iya danna nan ga misali sai ka shiga ka nemo wane country ne wane ƙasa ne naka. Yauwa. To idan ka danna yanzu ni ga ta daman suna da access da IP address ina sai in danna confirm. Yauwa ga yana confirm. Na danna. Ko yauwa to yanzu kun gan ga yana total remaining to vest. Yauwa ga yanan wajen nan abin da ya man saura ne duk da yake ni na riga na yi claiming. Nan abin da ya man saura ne. Yauwa nan kuma ga information na wanda nake da. Okay to yanzu in kuka ida sai ku danna wannan claim ɗin ga. Da kun danna shi, shi ke nan wajen zai buɗe maku claim successfully. Sai ku ƙara danna nan ga. Idan kuka danna shi sai ku dawo cikin wallet ɗinku. Idan kuka dawo wallet za ku gani shi directly ya hito nan wajen. To yanzu sai step na biyu yadda za ku yi staking ɗin shi. Staking. Okay. Yanzu sai mu ƙara komawa a nan cikin browser ɗinmu misali. To yanzu stak shi ma zan bar link sai ku abun nan. Yanzu ga stak na ko ku sa stak.codao.org kamar yadda kuka gani wannan a nan wajen da na nuna maku. To yanzu idan kuka shiga misali ya kawo ku a nan gunga kun gani kuka yi connecting ɗin shi za ku danna nan ga wannan icon ɗin ga. Idan kuka danna shi directly za ya kawo buɗe maku nan wajen ni na riga na yi sai ku nan zai buɗe muku connect wallet. Idan ya buɗe muku connect wallet kenan sai ku danna nan wajen misali. Idan kuka danna shi to yanzu kun gani ga yana wajen ni hanna da yake na riga na abun nan ɗina. To yanzu in kuka danna connect wallet sai buɗe muku nan ga to sai ku ƙara danna wanga code ɗin ga. Yauwa to yanzu nan ne za ku zowa ku nemo validator da za ku rinƙa ba commission yana yi maku. To ni dai gaskiya wanda na ba wannan na farko na ba da DAO validator kenan abin da ya sa na ba da shi score yana da cat virgil 75%. Commission wanda za ya rinƙa baka 5%. Shi kuma na ƙasa 10% za ya rinƙa baka ma'ana 10. Commission 5% za ya rinƙa hiddawa shi kuma wanga 10 za ya rinƙa hiddawa cikin aikin da yayi ma kenan. Sai ku diba wanda yayi commission mai ɗan wanda bai da yawa hakan ga. Yauwa. Idan kuka shiga misali a ciki gaya sai ku danna delegate. Sai ku danna iya abin da kuke so. Kun gani ga yana ko plus ko ku danna ciki. Idan kuka danna directly zai kai ku ɗanan kuke son ku yi delegate sai ku danna delegate button
Da ya ba ku sai buɗe muku confirmation, shi ke nan wajen ku yi delegating sai ku jira kuma lokacin da mai amman kadda ka yi delegating na duka abin da ke gare ka. In sun baka ɗa biyar, delegating ɗin ɗa huɗu ka bar ɗa guda. In sun baka ɗa uku, delegating ɗin ɗa biyu ka bar ɗa guda. Saboda su wannan su ne in sun maido liquidity za a ɗan abun nan da su yawa, za a ɗan shan jamiya da su. Ok, da fatan an fahimci duka abin da bidiyon nan ke ɗauke da shi. Kada da a mance a danna mun subscribe, insha Allah da ƙararrawa da like kuma a yi sharing ɗinta wannan bidiyo. Insha Allah cikin wannan channel za mu kawo muku yadda za ku rinƙa trading da bots mahi sauƙi da kuma abubuwan da suka shahi technology wanda ake cikin updating ɗinsu, da duka wasu intelligence artificial wanda ake yayi insha Allah na zamani wanda za su taimaka ka cikin ayyukanka na yau da kullum. A dai kasance tare da mu technology tare da hausar mu. Sai anjima.